adam sai Allah, wasu ba su so su bi turbar gaskiya. Mai rabo ka samu, marar rabo ya nema bai samu ba. Ikon Allah, sannu bawan Allah, mai azumi mai sallah, wanda ya rike sunna na lura ya bi farilla, ga wani ya rike gaibu. Adam sai Allah, wasu ba su so su bi turbar gaskiya. Mai rabo ka samu, marar rabo ya nema bai samu ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Rapson. Barka da zuwa babban mai gida. Sannu. Allah barkan ku da aiki. Abu bai sanar da ku bane? Ya lamura ya sanar da mu. Maganan guntun da nace ayi. Gunduwa ne nace ayi fa gashi kuma an zo an yi karamin ku. Karamin guntun da aka yi yana ganin kamar a wannan karin shine zai fi gunduwa tafiya. Dalilin da yasa nace ayi gunduwa kifin a yi gunduwar shi saboda ka san yanayin kasuwar mu ta Maiduguri yanzu kai ma ka riga ka san ko kasuwar Borno za mu je mu tura musu kifi in mun tura musu kifi su ma onace suke tura sai kuma su da su ce mana mu buƙaci kuɗi sai su ce mana kifi yana nan a sto to kuma alhalin su sun riga sun tura kifin ya tafi onace muna nan muna zaman jiran su to ka gani kwaran mu ma mu yi guntun mu tura onace din gaba ɗaya ma hankalin mu zai fi kwanci tunda za mu sanar da maganin abun ba. To shi ne ni ma tunani. Kada ka ranka yin dama kana so a yi kamar wannan ke. Yawwa kaman kalar wannan kifin. Yawwa kaga kaman wannan yanzu wannan ya shi ne dan wannan. Shi ne kaga mun tura onacha kudin shi zai fi zuwa. To amma yaushe za ka yi zaman tura kifinka a saka shi a je a tura musu can in ka kira a ce an sa a sto kudi baya dawowa. To mu wani irin kasuwanci za mu ci gaba da yanzu to kaga idan muka tura shi onacha kaga mu in ya so in yana onachan ma mu san cewa onachan yake. To ka gani ka san kudin ka ne bai zo ba yana can dai ba a saida ba to kuma za a zo yanzu karamin guntunan da aka yi sai a je a tura shi Maiduguri kifin wani ne zai faffashe amma za a ɗauki hoton kifinka a turo maka a ce maka naka ne ya fashe kuma alhalin ba kifinka ba Rapson amma ka duba ka gani wannan guntun ka gani yayi karamin guntu kuma ka gani ko da kifin ya je lafiya ma suna iya cewa ba namu ne ya je lafiya ba a turo mana wani kifi na mutanen Chadi da basu ma iya gasa kifin. Sai dai zuwa nan gaba kawo wani sai a canza guntun da wannan ta riga ta kasance. To shi riga an aikata shi. Shi kenan ba damuwa. In kaya ya zo a ringa kiyayewa da Allah. A ringa yin babban guntu mu tura wani can gaba ɗaya ma ya fi mana. Za a ga gundo tun da ka fi son gunduwar kuma sannan ita ake so zo da ita za a yi. To shi kenan ba damuwa. Gadarar mai sayarwa ai mai saya. In ba mai saya shi mai sayarwa mai gadararsa. Babu. Za a sai sufura da zuwa ya saka mata. To ya yi kyau sai a gyara shi. Za a gyara. Ni yanzu zan koma zan je zan samu mutanen da suka kawo kifin nan jiya sai mu yi lissafi da su sai a biya su kuɗin su. Ya yi kyau sai na dawo. To shi kenan tashi mai kyau. To wannan fara kusan wannan kifin ya kamata fa a sami shi wuta. Wannan so muke dan ƙarshen iska, dan ƙarshen iska aka samu shi wuta zai tashi da kyau kuma sannan zai fi auki zai ba mu yanda muke so. To yayi kyau ba damuwa. Amma hakan da kai ba wai na ga da banka ba. To yayi kyau ba. Shawara ce kai ba kawo uga. Yayi kyau ba damuwa. Kuma mun gyara aikin mu insha Allah kowa zai ci amfani shi. Saboda yanayin mutanen Maiduguri mu nan mu zo mu sa kuɗi mu ba masinta
kuɗi su je su kama kifi su dawo kuɗin bai dawo ba ma bashi ya yi yawa. sai Mu to ko su yaushe je za mu kuɗin ci gaba daji da irin kasuwa. gaskiya ne wannan Kaga kawai ƙwarar mu ringa tura kifin kawai. zamiyar ta kamar koko da idan ka kaɗan leko bai zamo ka gane ba ɗan adam a halitta ne haba Abuja ya ce kullum abu ɗaya ake yi a garin nan, kullum fi sabilillahi abu ɗaya rigima kawai babu komai. Haba nan talakawan garin nan na kasa gane su. Ya tafiya ne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tafiya ne. Tafiya ne ko? Wata mashin ce tafi lafiya cikin mashinonin na ku sun tsoho kai da kai zan ci. Ana magana bugza akwai magana wani mashi ne. Ce ne. Mu dan zo nan gefe zo nan. Ba mu haka da kai fa. Ba mu haka da kai fa. Ba mu haka da kai fa. Ku yi hakuri. Ba wannan yake ba. Ba wannan magana wallahi. Mu ne ku akwai ta ba. Wannan ka ta hada. Za mu dawo. Allah hada ka ta hada wallahi. Yawwa ka ga mun ta wajen hayaniyar da sai mu je can mu shirya. Ba da za mu shirya. Yawwa kai akwai damuwa fa amma fa ya kamata ma in isa fada in je gurin mai gari in bashi labarin yaron nan na wajen gidan malam Umaru. Abin nan da yaron da yake yana yawo da rediyo cikin gari na ɓata ɗiyan mutane, maganar nan gaskiya ce, haka za a yi. Allah sa mai gari na yawwa, Allah taimaki mai gari. a'a ka sa takalmin ka mana. Allah taimaki mai gari. Allah taimaki mai gari. Malam Tanimu lafiya na ganka war haka? To na je nemo abin da za a ɗan taɓa. To shine sai ina cikin tafiya sai Allah ya haɗa ni da waziri. Haka. Ran waziri ɓace. Kuma mai gari abin ba a cewa ko ni. shi yasa na nemi yaro na aika amma aka ce min waziri bai ita. To lafiya dai me yake faruwa? Waziri ya bani labari akan yaron nan ɗan gidan malam Umaru. Kai mai gari abin babu daɗi. To shi ai waziri na tura shi na ce duk abin da ake ciki ya gaya min. Ko waziri me yasa bai gaya min? Waziri ya ɗan bani labari akan abin nan babu daɗi. Mun haɗu da shi sai ce min zai je gida can da kaya. Na ce to tunda na taso daga neman kasuwa na ɗan je ɗan fafutuka bari in biyo ta nan. To shine na biyo na ɗauka ma wazirin ya iso. Ashe bai iso ba. Labarin babu daɗi. Yaran nan suna tafiya da rediyon nan har da buge waziri suka yi. Subhanallah. Waziri ya faɗi saman farfar warwar. Abu ya lalace. Mai gari abin bai daɗi ba. Abu bai daɗi ba. Yanzu shi malam waziri yanzu gida yayi? Ya tafi gida a'a abin da ya bata mere shine zai je gida ya canza kaya zai zo zai same ka. Sai na ce to na ɗauka ko ya zo sai mu zo mu samu. Ai tun da labari ya zo ya iske ni ba sai ya je gida ya same ni ba. Ba sai ya je gida ya same ni ba. Yanzu abin da nake so da kai kai maza ka je ka samu waziri. Ka gane? Ka samu waziri ku dawo nan yau nake son mu ɗau mataki akan yaro. Kuma a nemo mu. To na maganar uban shi Kar ku bari dare in dare fa ku kun san na garin nan. to mai gari maganar uban shi kan babban magana ce. Dan ni da uban shi ko ga maciji ba mu dan yanzu in ya ganna ma ko kai ko sahun sallah ma ba mu haɗa da shi. To dan ba kwa ga maciji da ubansa shine zai samu mu kasa ɗaukar mataki a kansa? Ba haka bane. Ni yanzu idan na je na samu ubansa sai dai waziri in ya zo Yanzu zai samu baban shi. daga nan ina kai? Ni yanzu daga nan so nake in ƙarasa in je gona. Zan je in gona yanzu in yi in ka kewaya. je gona zuwa anjima zan tura waziri ya je ya kira min shi uban nasa. To yawa yafi. Yanzu zan shiga gida in yi wanka zan je can fada in zauna in jira ku. To shikenan. Amma kar ku ɓata lokaci. To yayi kyau ne. Yayi kyau. Ana dinga kula. Allah taimaki mai gari. Ni zan wuce. Yayi kyau. Zan wuce. Yayi kyau. Zan wuce mai Yayi gari. kyau. Zan wuce. Yayi kyau ba da. Yayi kyau ne. Ba da. Zan wuce. Malam Umaru ka sa takalmin mana. Yawwa. Malam Musa. Na gida barka da Yanzu abin da za a yi kaga dai cikin dubun jama'a na ɗauko ka masu mashin.
hakan kaga sanayya ce ta sawo wannan abu. Kaga kwanakin baya wani abin alheri ya faru cikin gari, ka nuna sanayya gare ni ka min wani abin, na ji daɗin wannan abin sosai. To yanzu nawa ne farashin kuɗin mashin Malam Musa? farashin kuɗin mashin da muke kai mutum ɗaya da kaga tashe da kaje kaga ka sami mana da yawa kuma ba fasinja. Kwarai. To gaskiya mutum ɗaya muna kai shi zuwa Gambaru 25,000 ne, amma kuma tun da kai ne ka biya 20,000 kawai mu je. Allah ya kiyaye. To Malam Musa gaskiya ban da wannan 20,000, amma abin da ke so da kai kamar yadda ka saba gana abin alheri ya samu ka neme ni. Ƙwarai. Na ji daɗin wannan abin, yanzu zan ba da naira 15,000 kai haƙuri mu je Gambaru haka. 15,000 nan gaskiya bai ba. Kai haƙuri Malam Musa. Ka Kar ka manta ba keke za mu tafi ba, amma shine za mu tafi. Haka ne, amma shi ne za mu je, amma kai haƙuri ka duba min a ban da kuɗi. Ka san me nake so da kai yanzu? Biya 20,000 mu je kawai. To shikenan, yanzu ba matsala, yanzu sai mun isa can zan karɓi kuɗi hannun ɗan uwana na birni sai in baka. Kada mu je kuma ya zama mana damuwa. Bai zai Ce zama mun matsala. nan an jima in jira ka nan. Ba zai zama matsala ba insha Allah Malam Musa. Allah dai kai mu lafiya. Kai Allah ya sa mu dace. Injin da ba a tambayan karta sosai sama hanyar. To gaskiya ka gani kuma abin da ba wani da kai ba, saboda ba mu yi magana kan in maka ta suka tare mu hanya ni zan ba da karta ba, kuma na san ba lalle kana da karta ba. Malam Musa dauke nake da karta ta saboda ban jima da yin ta ba, sabuwa ce, kakkada mun da matsalar karta ce. Ka san take tamuwa, dole za mu dinga la'akari da gaba, dan ba Gambo kadai zan wuce ba, zan wuce mai dubu. Oke to yake ba da amma Allah ya kiyaye hanya. Yayi. Wani abin za je yi ne birni. To gaskiya wani abu ne, amma sai dai na dawo Allah da za ku ci. Da yake Allah ya sa mu dace. Ikon Allah, jama'a ɗanka na cikin ka ya gagare ka a gari? Wannan wani kalan masifa ne. Kai wani sa'in iyaye ma akwai sakacin su wallahi. Bari ni na san matakin da zan ɗauka a gari. Nan gaba aka ce wa ɗansa ya yi, shi uba ba zai bari. Za mu ɗau mataki a kan shi. Ba za mu zauna mai ta sa ido yaro yana mana lalaci a cikin gari. A'a, fi sabilillahi, yaro fita ya gagari jama'a a gari. A'a, dole mu ɗau mataki. Na takalmin nawa yake. Kai Malam Maru, ya rikicin ku na kwanaki da kai da Malam Tanimu. Ai na ga ma Malam Tanimu shari'a ta mu da kake gani sai da ta kai mu wajen mai gari, kuma da muka je wajen mai gari ma sannu bawan Allah mai azumi mai sallah, wanda ya rike sunna na lura ya bi farilla, ga wani ya rike gaibu rayuwar sakila wakala. Dan adam kenan, dan adam sai Allah, wani in ya To, yanzu dai zagayen gurin bana gona ta yi albarka. A'a, to, wannan tono na kan iya, wannan tono, tonon malam. Dan dai kwasan nan ne, bari zan nemi kwasan. To shi wannan tono na iyakar gona tonon mene? Kan tudun nan kuma ruwa bai ma shan shi kwata-kwata, ko kuma a yi tono kai ne
anya wannan ba Allah ba wani sihiri ne ya je karɓo zai binne shi aka gonar nan dan ya ga yabanya ta wadata gonar babu laifi albarka ya tashi. Anya kwanakin baya fa nayi noma na samu shinkafa bai samu komai ba. In zurutun hasar ni ba taɓa ganin ma mutum ya tsara da malam Umaru. Hasar shi ta yawa. Wannan tono ni ban yarda da wannan tono. Wannan tono ba? A'a. Kuma dai ka a zo wani abu ne na sihiri ya ɓoye ya zo ya haye kaina ha. Amma dai bismillah. Malam Umaru kenan. Wallahi abu ne ya cire wajen nan. Ko ma menene wallahi abu ne hidda. Na rantse da Allah abu ne hidda. Wannan waje an cire abu. Wannan waje nan gurin da nake gani na san an hidda abu wajen. Amma wannan abu dole sai na je wurin boka da ka min duba kan wannan abu an tambaya min mene dan ni bai yarda da wannan abu ba. Ko dai wani tsohon sihirin shi ne ya zo na da ya ɓoye wanda ban san da shi ba ya ga bai aiki ba ya zo ya toni. Amma wannan wuri an cira dan ƙaramin abu kuma abu ƙarami ne aka cire dan ga alamuna ni tsoron malam Umar ne. Wallahi malam Umar tsoron shi ne. Bari in kama jiki in yi wajen boka dai tukun cikin gari. Bari in ɓoye kwasan. Bari in ɓoye ta. Wannan tono ni bai da wani al'amari ba. Wallahi ba zan yarda ba. Zan je in ga koma me. Bari in kira Alhaji ya zo mu yi lissafin kuɗin nan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Na zo gida ban same ka ba shi ne ce bari in kira ka a waya. Ok, ka je gida baka same ni ba kenan. Na je can gidan banda. Kifin da kuka kawo din nan ne na je in duba in ga yaya yanayin aikin shi da kifayen sauran mutanen mu da suka kawo. To shine na je na gani yanzu ba na gida amma ni ma ba zan jima ba zan koma gida. Ok, shikenan ya kyau sai na zo. Yanzu ina kan uzuri ka zo gida ka same ni sai mu haɗa lissafi a gida. Ka same ni. Ok, zan zo yanzu. Sai ka zo. Zan zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rajin wula Lafiya kalan. gida kuma. Gida lafiya kalan. Kwana biyu. Sai godiya. Sun Mun gode ma Allah. sun barka. Daga ina kake ko daga shago? A'a Alhaji ba daga shago ne. Yanzu haka gida na sun yi. Iko Allah ina waje Alhaji kuma. Alhaji yanzu rabona da Alhaji a ya kusan kai wata biyar. Me ya faru kuma? A san inda aka samu damuwan ne. A lokacin da ka bani wannan kuɗi bayan ka tafi to akwai yarinyar da muke soyayya da ita. Yarinyar da muke soyayya da ita ta zo bayan ka tafi muna tsaye da ita. To a wannan lokacin kawai sai ga Alhaji. Alhaji ganin da ya muna tare da wannan yarinya kawai a wannan lokacin kawai nake ja maka. Tun daga wannan rana kawai sai Alhaji ya fara nuna min wasu halayensa wanda ni da can ban san shi da su. Ikon Allah. Ka san al'amari na mutanenmu na yau. To sai dai haƙuri. Saboda abin duniya ya riga shige mutane. Kowa baya dube goben shi. Saboda mene ba su haɗa kuɗi da komi ba. Shi yanzu in za ka bibiyo ma yarinya ko ba aurenta ba Dan tima ina son ta da aure saboda sai na mai bayani ma akan yarinya. Ya nuna ba matsala kawai dalilin kasancewa masu gidan nan mafi yawancin ba kowa bane idan dai har ya tabbata kana karkashin shi. Yau idan ya ganka da wata yarinya kana soyayya da ita kuma ka kawo mai maganar aure to kawai zai nuna kawai cewa ba shi ba zai kore ka daga cikin dukiya. So da dama masu kuɗin nan idan suka ga cewa buƙatan ɗan uwansu ta taso ƙoƙarin suke yi su ture shi daga cikin dukiyarsu saboda buƙata ce ta taso wadda za ta ɗauki manyan kuɗaɗe. To yanzu kai wacce sana'a kake yi a cikin wannan hali gashi abubuwa kuma gaba ɗaya sun tushe ma mutane? Wallahi Alhaji ba abin da nake yi. Wallahi yanzu haka nan daga gida nake. Abin da za a ce ma babu tun safe nake ga ma Alhaji. Shi yasa na zo gurinka idan dai har ya tabbas akwai ɗan abin da za a bani sai a ɗan taimaka min da aikin da zai yi. Zama haka kan ba zai yi ba. Ya kamata ka samu abin
Alhaji babban abin da yake damuna abu ɗaya ne wallahi Alhaji. Alƙawarin da na yi ma yarinyar na Alhaji shine babban abin da yake damuna. Saboda yanzu haka idan aka ce min in fito a gidan yarinyar nan wallahi ba san yadda. To, abin kan abin dubawa ne. Gashi kuma ka ce kama wannan yarinya alƙawari. Kuma gashi yanzu halin da ya kasance. Kuma magana dai ta alƙawari babban al'amari ne. Gaskiya ya kamata kan a samu abin yi a baka. Yanzu ka je zuwa anjima sai ka same ni a gida sai mu tattauna sai mu san abin da ya kamata a yi. Tunda ka ga yanzu kai sana'an da ka saba da ita jiran shago. To kuma ka ga yanzu aka ce aikin ƙarfi ka gani ba za ka ji daɗin shi ba sai a amma yanzu idan ka same ni tunda akwai shaguna na can babban layi sai mu yi magana in gurin ya kamata sai a nema maka aiki. Ya yi kyau Alhaji. Sai an jima ka je ka same Na gode. Ya yi kyau. Na gode. Sai an jima ka same ni fa. Kakka je na san halin ku da shagala. Kakka je ka zauna ka same ni. A yau muna so mu muku talla akan abin da ya shafi mai da kuma turare na gyaran jiki. Don haka ku kasance tare da mu a wannan lokacin domin ganin me za mu muku tallan shi. Na mata 'yan kwalisa ma abota gyaran jiki. Ina samari 'yan kwalisa. A yau mun zo muku da mai ma na abota man zamani. gyaran jiki da man gyaran gashi da kuma turare. Akwai su a shagon nan na Ashiru Gaison na 10 idan kuna bukata. Kama daga man gyaran jiki irin su baby care, irin su caroton, caro fresh, caro rapid, irin su pawpaw. Sannan ba iya nan shagon Ashiru na 10 Gaison ya tsaya ba. Yana kawo mayuka irin wanda suke warke kuraje a jiki sannan da wani tambo na jikin fatan mutum. A ɓangaren sabulun wanka muna da irin su dudu soap, muna da irin su Ɓangaren sabulu ba iya nan aka tsaya ba. Akwai irin su fresh glow sannan akwai irin su spakia. A ɓangaren turare kuma muna da Tosh, muna da Tea Blue, sannan kuma muna da White Gold, akwai kuma After Sleep, muna da Professional. Ina ma abota gyaran gashi. Ina amfani da Rasta Coil. Ina amfani da Black Magic kamar haka. Yana da kyawu matuƙa a wurin gyaran gashi. Man gyaran kai ko in ce man da ake wanke gashi. Akwai irin su body shampoo, akwai irin su Broton, akwai su Clement shampoo. Ina ma abota son man gyaran kai. Ku kasance tare da ni domin jin wani kalan mai zan nuna muku. Akwai Black Magic, akwai Petal, sannan akwai Falcos, sannan akwai Dallas, akwai Herba El, sannan akwai Apple, akwai Venus. Yana kawo irin su makilin, irin su gam na lalle, irin su abubuwa dai daban-daban. Don haka kada ku bari a baku labari, ku kokari ku garzayo shagon Ashiru Gaison na 10 domin Shagon ganin me ya zo Ashiru muku a da shi. bangaren gyaran gida kuma muna da mai sasanci kamar haka. Muna da mai bulala kamar haka. Ina maza waɗanda ba sa iya gansar da iyalansu su zo ga mai zago. Ba iya nan muka tsaya ba, akwai magunguna na basir, akwai na sanyin mara, akwai kuma na sanyi mai hana mace ɗaukan ciki. Sannan kuma muna da magani medicine Islam kala-kala na zamani. Ba iya nan shagon Ashiru na 10 ya tsaya ba. Yana yin aski kyawawa kamar haka, ski da kuma fon da kuma galans da kuma ricardo. Sannan yana yin aski kamar na kaina idan ka duba za ka gani duka a wannan shagon ne ake yin su. Mai bukata idan kana son wannan aski za ka iya garzayowa shagon Ashiru na 10. Ina wayanda ba su san inda za su samu shagon Ashiru na 10 ba. Ku garzayo a nan babban layi daidai gun shagon Bula Ma'audu Kanoni opposite da shi. Za ku samu wannan shago a nan gurin sannan kuma za ku samu duk abubuwan da kuke bukata. Ga wayanda suka yi nisa suna bukatar namba ko ta kira ko ta WhatsApp su tuntube mu a nambobi kamar haka.
Sai da Ahmad. Iya wuya ne Ya kake? Noma ne a gari. Yau kuma. Ya abubuwan. Alhamdulillah. Sai karan ji an ce min ka fita da kai da Malam Umaru kun je Gambo. Ha, wallahi mun je Gamboro amma ni tafiya na bata mun dadi. Kai fa nawa. Na rantsa da Allah. Me ya faru haka ne ko matsalan hanya ne na? Ina magana matsalan hanya. Mun shirya da shi anan cewa mun je gari akwai dan wanshi nan Gamboro zai bani kuɗi na. Duka na zamanin ta duk ana tare ne kawai na jama'a shi. Na dora ta kawai sai Gamboro. Ina zuwa bawan Allah na faka wayan shiga gidan wanka an fito. Ko da ne bawan Allah nan babu na tambaye mutanen da ke tasha suka ce mun ya shiga wajen dan wannan shi je karɓi kuɗi. Ba shi ba dan wannan sa sai da yamma wai na ga bawan Allah na tambaye shi ya maganan gagana ne wai yake ce mun wai wallahi ko dan wannan shi ma bai gani ba. Kai na. Nace to ba gani ba za yi. Kana gani a gaban karshe mai bashi mai. To shi daman bai san kowa a birnin ba kawai tashi. Ina magana ya san kowa dan wannan ce dan wannan ce bishe bai ma gama sani ba amma kwatance ne wai a gida ko akan yaje can akwai dan uwan shi. To shi an ga mai birni kawai ne ana. To na sani ni yanzu ban matsin ya maza da bai fitar mama. Aji ba. A lokacin da nake cikin damuwa kai ka sani. A lokacin da nake cikin farin ciki kai ka sani. Na sani. To ka san da mun samu matsala da Alhaji. Na san da wallahi. Yanzu ke da yana kake haka? Wallahi yanzu nan da kake gani daga wurin Alhaji nake. Alhaji sai. Dan banda guda ɗaya nan? Shi kwarai. Okay. Wallahi na je na karanta mai matsaloli na kasan korancin da Alhaji ya mun sai a hankali akan yan nawun nan. Na ji labari wannan. Kuma bayan mun yi alƙawari da shi ya sani na ga mai komai akan wannan yarinya. Kawai na ga ma Alhaji ya zo yi min irin wannan ba amma Alhaji Sa'idu ya share min kuka na nake ga. Kai fa? Wallahi ya ce min ban da matsala inda ake yin Allah da zan same shi in je in same shi kawai zuwa. Wato kana ji ba kwanaki ma haka na samu da Malam Tanimu da Malam Umaru suna rikici akan gona. Haka. Wallahi bawan Allah na shi na samu akan layi yana rabon kuɗi a lokacin ma. Sosai. Tare da Allah lokacin ma ka zo ka duba ka gani. Wato mutumin nan ka bari ba wallahi sai da Allah. Mutumin adali ne nake ga maka. Ka diba abubuwan da yake a cikin wannan garin nake ga maka. Da wanda ya kai kukan shi da wanda bai kai kukan shi ba gabaki dai Alhaji yana share musu. Wallahi da muna labara. Saboda da cikin garin yana labara. To ka dubi irin sana'o'in da yake cikin garin nan. Mutum ɗaya ne fa amma da yake dalilin taimakon da yake yi ma al'umma. Ka diba shine fa bakin shago. Yana da shaguna cikin garin nan ya fa kirga. Ga bulaburu yana tafiyar da bulaburan shi noma. Ga guntu harkan banda yana yin shi. Haka ne. To ka gani ba budi ne na ubangiji amma duk wanda aka ce maka yau yana haraka ba tausayin al'umma kawai kansa ya sani ba abin da zai iya ganewa a ciki. Wannan tabbas. Wallahi nake ga maka. Amma kana ji ba? Mutumin nan ba har Malam Tanimu sai da bakin gida. Dan girman Allah. Wallahi. Kuma kana ji ba? Wani sana'o'in da kake gani shine a wannan shine a wancan. Wallahi taimakon Allah. Da taimakon Allah duk wani harkokin shi kake ganin suna tafiya daidai. Kar ka manta fa hannu daya aka ce baya dokan duka. Amma idan ka sa Allah a gaban kaga shine bulabulu, shine banda, ga shaguna. Idan kana ganin bai rage Allah ba ya kake ganin wannan abu. Karanti duk wanda ya saki Allah ba abin da zai gane a cikin. Idan kana ganin muka samu irin wannan adadi a cikin garin nan kana ganin talaka zai walakanta. Ba zai walakanta. Yanzu kai zaka zage shi? Ba zai yi. Malam Tanimu zai zage shi? Ba zai yi. Da duk wanda suke zaka ji fa a gidan shi yara nawa suke biye da yaran shi. Ba san adadi. Kuma duka iyayensu. Kaji har mata da ya saka wallahi sallan nan da ta zo ta wuce nan har rago sai da ya tura gidansu aka yanka. Gaskiya Alhaji yana iya kokarin shi. Kuma duk garin nan ba wanda bai san cewa laifin ta. Gaskiya. Duk da cewa Allah shi ya halarta saki kuma shi haramta shi. Amma wani din yake yi ne domin maslahar ta rayuwa. Sosai. In ba ka ba abin zai zama mai ba. Duk wanda kaga ya saki iyalinsa da mun fa ba wai domin wai kawai farin cikin rayuwarsa. Allah sai dai dan wani kuncin da yake ciki ne na maka duk da abin da ta mai fa amma wallahi alheri na duniya nan ba wanda baya. Alhaji kowa ya san shi cikin garin nan ba. Marayu haka yake taimaka marayu cikin garin nan ba a ma magana ba na gaya maka. Yanzu gashi yanzu kuma yanzu da ina kai yanzu haka dai. Ni yanzu gaskiya zan ce maka kawai dai na fito amma zan iya wucewa. To shikenan mu je ma. Mu je su je ka ba. Daidai ne. Idan kana ji mutumi na ba yanzu da haka ina kai dan wallahi a gaji na so wallahi. Zan shiga gida ne. Gida ka je? To mu je su je ka ma. Ya yi ba matsala. Ba yawa bane.
barakatuh. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Abdurrahman, wanda kuka fi sani a shafinmu na TikTok da YouTube mai suna Hausa Film Cameroon. A yau ina so na muku wata talla wadda na san za ta yi matuƙar ƙawatar da ku kuma za ta yi matuƙar birge. A wannan shago da kuke gani mai suna Yarima Abdul 3-in-1, mun kawo muku kayayyaki daban-daban, kaya na ban mamaki wanda muka duba ra'ayoyinku da abubuwan da kuka fi so muka kawo muku. Daga ciki akwai wannan rigar ta mata. Riga ce mai kyau, sannan kuma za ku same ta a wannan shago namu a farashi rahusa, a farashi mai sauƙi. Sannan bayan su akwai rigunoni daban-daban, kala-kala, ga sunan kala-kala. Wayannan duk kaloli ne irin na wayannan design. Kuma akwai irin wannan, ita ma ga ta nan wadda ba ta da stone ita ma. Sannan ga wata ita ma doguwar riga, sannan wannan ita ma duk su ne. Sannan uwa uba ga wannan riga. Wannan riga ce mai sauƙi, sannan kuma farashin ta yana da mugun sauƙi. Idan kuna so za ku iya siyan ɗaya, sannan za ku iya siyan sari a wannan shagon. Sannan bugu da ƙari, ba a iya kayan mata kaɗai muka tsaya ba. Akwai kayan maza da muke kawowa, kama daga shadda, yadi da sauran kayan maza material. Daga cikinsu ga su wayannan duk kayan maza ne da wayanda za ku gani a cikin jikina ma. Sannan ga wayansu nan muna kawo anko na gayu, sannan muna kawo guda ma. Zubi, akwai zubi na monograph kamar irin wannan kenan. Sannan kuma da irin wannan su ma kun gansu. Duk kayan maza ne, kaya ne masu kyau sosai. Na san za su matuƙar birge ku. Muna kawo shadda su ma haka pieces wanda ba ɗinka ba, sannan kuma muna kawo ɗinkakku ma. Sannan muna kawo hulunoni irin na kaina da kuke gani. Muna kawo kayan anko kamar yadda za ku gan mu yanzu haka. Bismillah, so mu gani. Wannan kaya da kuke gani kayan anko ne, wanda gayu waɗanda suke son su yi aure anko, za ku iya fitowa anko kamar haka na yadi da kuma shadda. Duk a wannan shagon namu muna wannan aiki da kuke gani. Sannan huluna ma kowane kala da kuke bukata za ku iya samu a wannan shagon. Don haka ku ci gaba da bibiyan, sannan ku kasance tare da mu a wannan shagon domin siyan kaya a farashi rahusa. Sannan ba iya nan muka tsaya ba, muna buɗe account ɗin Opay kamar haka. Account ɗin da za ka iya samun shida a wahala sai ka je Najeriya, sai ka bi layi. A wannan garin namu mun kawo muku hanya mai sauƙi wadda za ka buɗe account ɗinka na Opay a farashi rahusa ba tare da ka je